Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu kallo, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na daban mai taken yaya zan yi. Shirinmu na yau mai taken yaya zan yi yana ƙunshe da maganganu ne na hikima wanda magabata kan gabatar su furta su ba tare da sun ja aya ko hadisi a tattare da su ba, amma kuma sai ka tadda maganganun sun dace da ayoyi da hadisai a tattare da su, ma'ana akwai ayoyi da hadisai da ke magana akan haka. Abubuwa ne guda uku da Bahaushe kan ce idan ka tadda su to baka da yadda za ka yi, wato yaya zan yi kala uku ce, kashi uku ce, guda uku ne. Yaya zan yi na haifi mugu, baka da yadda za ka yi, domin ba a sake haihuwa sai dai a haifi wani. Baka da yadda za ka yi sai dai ka roƙi Allah ya shirya maka shi, don shi dai kam ka riga ka haife shi, baka da yadda za ka yi kuma. Ma'ana ba za a sauya shi ba, ko a ce ya koma a sake haifo shi, ba zai yi ba. Wannan na farko kenan. Na biyu, yaya zan yi mugu ya haife ni, baka da yadda za ka yi, saboda ba a canza uba, ba a sauya uba. So ba za ka ce ka fasa mahaifinka ya haife ka, bari ka koma ka canza wani uban ka fito ba. Sai dai ka yi ta addu'a Allah ya gyara maka mahaifinka, ya sauya halayyarsa. Na uku shine yaya zan yi an haife ni tare da mugu, shi ma baka da yadda za ka yi an haife ka tare da mugu, sai dai ka yi fata Allah maɗauki sarki ya sauya maka ɗabi'un ɗan uwanka ko ‘yar uwarka, saboda ba a canza su. Shi ne abin da Bahaushe ke cewa wai yatsanka ba ya ruɓewa ka cire shi ka yadda. Duk da wasu na cewa wani lokacin ma kuɗi za ka biya, sai ka biya kuɗi sannan a raba ka da yatsan. Amma mataki-mataki ne. Abin da ya nufi a nan, Allah maɗauki sarki ya ba mu dangi da zuri'a na ƙwarai, ya raba mu da jarabta ta mummuna ko mugu a cikin ‘yan uwa, ɗa, jika, uba, ko uwa, ko ɗan uwa, ko shi uban kansa. Allah maɗauki sarki ya iya mana, ya raba mu da jarabta irin wannan, ya jarabci mu da irin abin da za mu iya wato ainihin ɗauka. Sai mu haɗu da ku a wani jiko, a wani shirin na daban, wanda insha Allah za mu ji wani sabon ko sababbin maganganu na hikima waɗanda za mu iya ƙaruwa da su. A nan zan dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.